Wani bawan Allah ne ya samu likita ya ce likita akwai kwado a cikina saboda haka ina so a duba mini a cire mini wannan kwado da yake cikina. Wanda likitan ya masa duk test da zai masa, ya masa duk scan da zai masa, duk abin da za a yi aka duba aka ce babu kwado a cikinsa. Ya ce kai likita gaskiya sai da in baka iya aikin ka ba, domin ni ina jin karan kwadon nan kuma ina jin har kukansa. Saboda haka sai kara tafiya wajen wani likitan ya je masa complain, shi ma wanda likitan ya masa duk abin da zai masa ya tabbatar masa da cewa babu kwado a cikinsa. Ya bibiyi likitoci masu adadin yawa duka suna tabbatar masa da cewa babu komai a cikinsa. Karshe dai sai ya ji labarin wani shahararren likita wanda ya kware sosai, sai ya tafi wurinsa. Ke ce masa likita, na ji labarin cewa kai kwararre ne, saboda haka tabbas hakika ina jin cewa akwai kwado a cikina, saboda ina jin kukansa kuma ina jin motsinsa a cikina. Na bibiyi likitoci da yawa gaskiya ba su kware akan aikinsu ba, saboda haka suna ce min babu kwado a cikina. Ka yi amfani da kwarewarka da Allah ka binciko mini kwadon da yake cikina kuma ka cire min shi. Likita ce masa to babu komai, zan iya kokari na. Likita yayi tunani ya tabbatar da cewa in fa ya ce masa babu kwado a cikinsa to hakika shi ma zai ce bai iya aikinsa ba. Likita sai ya faɗi a zuciyar shi cewa na san matsalar da take damunka kuma zan magance maka ita. Likita ya masa scan, ya masa rubuce-rubuce, ƙarshe dai sai yake ce masa tabbas akwai kwado a cikinka. Waɗancan likitocin da ka wuce gaba ɗayansu ba su iya aiki bane, da sun gano cewa akwai wannan kwadon a cikinka. Wannan mutumin sai ce alhamdulillah alhamdulillah likita dan Allah ya kokari a cire min wannan kwado da yake cikina. Ya ce kar ka damu. Aka shigar da shi ɗakin aiki, aka kwantar da shi, aka masa alluran bacci. Likita ya samu aikatan da suke aiki tare da shi, ya ce su je su nemo masa katon kwado. Aka je aka nemo katon kwado, aka zo aka sashi a cikin roba, aka ajiye shi. Jim kaɗan kawai wannan ba Allah sai ya farka daga baccin da yake. Yana tashi kawai ganin mutane suna zagaye da shi, ma'aikatan asibiti suka fara masa tafi, suna masa congratulations cewa an cire masa kwadon da yake cikinsa. Yana juyawa kawai sai ga ganin kwado iya ta tsalle, sai ce to alhamdulillah alhamdulillah, hankalinsa ya kwanta. Da kuma yana cikin damuwa, jikinsa ba lafiya, ya rasa inda zai sa kanshi akan abun da yake ba haka bane, babu kwado ko daya a cikinsa. So wannan shine halin da yawa daga cikinmu. Sau da yawa idan har kwakwalwanka ta ce maka jikinka akwai wani abu ko kuma kana fama da wani abu, ko da abun kun baka fama da shi, sai ka ga cewa matsaloli irin na wannan abun yana damunka. Yanzu kawai mafarki zai, karnuka suna bin shi, ko ya fada cikin ruwa, ko ganin wata mata ta biyo shi da wuka, kawai shikenan sai ya ce an masa sihiri. Daga nan sai ya sa abun a cikin kwakwalwansa, watakila ma wannan mafarkin ya ci gaba da maimaituwa da shi saboda yadda ya tsorata ya sanya abun a cikin kwakwalwansa. Sai ke cewa an masa sihiri, ya je gun wannan malamin, ya je gun wancan malamin. Wani rana ɗaya kawai zai samu matsala da iyalinsa, watakila iya mu'amala da iyalinsa ya dan samu matsala, ko ya kawo da wuri, ko kuma ya ji bashi da kuzari, shikenan kawai sai tsorata, sai fara jin cewa bashi da lafiya. Daga nan kawai shikenan wannan matsalan sai ta bibiyan shi, alhali kuma lafiyansa kalau, kawai canji ne da ake samu a jikin ɗan adam.